Mun gode Allah jalla sarki shi ɗaya. Sashen koyo da koyarwa na fasaha da ilimin zamantakewa wato Department of Arts and Social Science Education na Jami'ar A.B.U University Zaria tare da haɗin gwiwar gidauniyar Tanmiya Education Foundation na gayyatar manazarta da ɗaliban ilimi zuwa wajen taron ƙarawa juna sani wato National Conference akan gudunmuwa da rubuce-rubucen Sheikh Ahmad Maqari Zaria. A taron za a gabatar da makaloli daban-daban akan rayuwa da ayyukan shehin malamin. Sheikh Ahmad Maqari ya ba da gagarumin gudunmuwa a rubuce-rubuce na adabi da addini da kuma zamantakewa. Bugu da ƙari, Sheikh Maqari jigo ne wajen gina al'umma da tabbatar da zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Wannan taron zai gudana ne a ranakun Laraba da Alhamis wato 29 da 30 ga wannan watan na Janairun shekaran 2025 a ɗakin taro na CBN Center of Excellence daura da PG School da ke Jami'ar A.B.U